Kira oga, kasa boss! Zo ta samu! Kun dawo? Mun dawo boss, kayan ne oga. To wai, yana kun jima wai me yasa wai ba ku dawo bane ba ku gane gidan bane? Wallahi oga gidan ne ba mu wahala wallahi. Harka da irin wa'annan oga bugaggun bayan an to a cikin ku waye ne ya ga lokacin da aka shiga da jaka cikin gidan? Wannan dan wahalan ne mana. Shi ka talla kai karfa ne baka da aiki in banda jan leda wai kai. To shikenan ba na a dawo harka. Wallahi ni ga harka da wannan ne gaba ɗaya ba daɗi. He to ta ba mu wallahi wallahi. Haka kyale shi ana tari kyale shi. Ga wannan rai mutunci. Ai gaba ɗaya harka da irin wa'annan cakakkun yayi a hankali. Ki wallahi bayan fada wa gabo ga zo na. Ai ana tari kyale. Shikenan yanzu a tukuna dawo harka. Ga harka nan oga. Haja iya. Zan gaba da kudin ne. Iya haja. Kai kula mutane da Allah ku karraka. Gaba ɗaya su ne kenan. Oga haja iya hajan su da ido na. To ai normal ne ba zai gagara. Yanzu wannan gaba ɗaya ba kudin su kenan ba? Kudin ne oga haja iya haja. To ai normal ne. To oga ni gaskiya ya kamata a dan yagan wani abu saboda zan je dan wannan fa kai ka sani ba. To mu ba mu da uzuri. Ba mu da uzuri. Karku da ma baya kake ai shi din ka gane dan na'ura ne ba ƙarya. Yana buga aiki Gida ya ka fi zaɓa sa kenan. ka gane ga wannan ka je kafin a wannan Kala sassa ka me gida. Alama jagora. Alama jagora. wanda ka tsaya gaban ka ko ba ka bane gaskiya ne ka tafiya kudin haramiyar ka ko ba ka bane ba Ko da raba kuɗi kai ba zan ba kuɗi jiya ba saboda ka ba mu halaka ba ka kuɗin nan Zai fayyace da ma kuɗi mai gida ka karɓi kuɗin shine nuna mana inda shi ya gano mana kuɗin amma da ka ba mu hala to ai harka da ɗan leda ɗan wahala ne abinda bai taka ya kada ba tun an ga da lawan mun kyautan wata harka akwai wani gida da ƙara gano muna ko ba ka bane ba ya ɓata mana lokaci da yanzu bi muka yi amma tun da safiya kan abu da Allah ya maka boss. dan gyara kuɗi Haku da ba su gani. Yau sai ka dula. Ina ga wasu Ka sarrafo na fa da kaina ya dan wannan ba. na fi so in leka Ina jama'a abokina aka yi. na fi so Kuɗi karka damu akwai 500 zan karka damu a siya mu ka ji oga fa a siya mu ya ina mun kuna musu na Allah ya ba Kana ji abokina? jagora. ka samu mota galleliya ka samu Formatic 2023 kai ma zan baka 500 saboda ka gane ai akwai ni yana a Kano Zara FK ya tura mu kuɗi kanka da mu fa mai gida akwai fita ke da ka siya mu mota amma da cikan ka siya mu mota Kai ya ba labarin fatin nan karka ne. da mu da ma kuɗi baka wai kuce mu haka ne wai ina magana Allah ya ba jagora mai gida. kana ji ina abokina Zala ne ya tura mu wasu kuɗaɗe ka gane ka siya mu mota kai ma zan baka 500 to nagode Allah saka gida akwai jariya ta da za mu dare ka dalla ka talla mu ga kewa yake harka da kai ne da Allah Kai ya jawo kullun kudin ka ya to ku kai tsaya mana wai oga je kasafi ha ya kuke haka ne wallahi Alama jagora mai tuba nake mai gida. Tuba nake. kudin kasance Tuba nake mai gida. Alama jagora. wallahi gyara mu Tuba nake. kai dan yalo kai shiru mana wani haka ne wai kudin ina ciro cin yazan yi wallahi dan sassaba ma kamar ni ba kai ina mana da kuɗi dan sassaba ma kamar ni wallahi ya tayi